Na ma'abota kallon fina-finan mu na Indiya Hausa wato fassarar algaita da kuka jima kuna jira to ya ƙaraso shagon mu na Telegram mai suna Zazzafar Dakari. Wannan fim na san cewa ko da mutum ya kalla dole zai so ya ƙara kalla domin algaita ne suka fassara shi. Sanin kanku ne cewa algaita ba sa fassara fim mara kyau. Duk mai buƙata abin da zai yi kawai shine ya tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora in sha Allah zai samu saurin ƙarin bayani a gurin mu zai sami fim ɗin shi a cikin farashi mai sauƙi. Gaskiya ya kamata ku zo ku kalla wannan fim domin fim ɗin algaita kun sani algaita suna jima ba su yi fassara ba amma idan suka yi fassara gaskiya kun sani fim ne mai kyau suke fassarawa. Domin wannan fim kuna ganin shi kun san ma dole yayi kyau domin ga jarumin kuma sannan ga waƴanda suka yi fassara. Kawai abin da za ka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya in sha Allah za ka samu saurin ƙarin bayani a gurin mu. Sa'an nan ba iya wannan muka tsaya ba muna da fina-finai kala daban-daban na kowane kamfani na fassara in sha Allah za ka same shi a gurin mu. Kawai dai abin da za ka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora. Sa'an nan in ka haɗu da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo zai iso gare ku sannan ya isa ga sauran mabuƙata. Mun gode muna zuwan jiran ku sai mun ji ku.